Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka Zango 23 TV. To a yau na kawo muku maganin sikila da yardar Allah. Duk wanda yake fama da sikila ko da jininsa yana yawan ƙarewa, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ga waraka ta samu. Wanda yake fama da ciwon sikila zai samu ganyen gwanda a dafa shi. Idan aka dafa wannan ganyen gwanda, cikin taimakon Allah sai a samu nonon akuya sai a zuba, a dinga bawa mai sikila har da tsawon sati 2 cikin yardar Allah da izinin Allah. Ciwon nan insha Allahu zai rabu da shi insha Allahu. Saboda haka wannan maganin sikila ne da izinin Allah. Jinin nasa ya daina karewa alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu